09. Abin da ya rage mana yanzu sai mu yi trade kaɗan, domin ai forex ce, broker ce ta forex. Saboda haka muna buƙatar mu yi trade, mu ɗan yi trade kaɗan saboda kar su ga babu activity in trade account ɗinmu. Saboda haka mutum abin da zai fara yi na farko idan zai fara yin trade ɗin ya zai zo nan gurin, kowa ya mai da hankalin shi a nan, domin nan ne ya fi muhimmanci, wanda in kai kuskure yanzu zaka tafka asara a kan shi. Saboda haka wannan kowa ya kula da nan wurin, an rubuta volatility 100 index. Saboda haka idan ka ga naka ba a volatility 100 index yake ba, so akwai matsala kenan. Ina fata an gane. Saboda haka sai ka danna kan naka, ka gani akwai volatility 100x index. kun ga kaman wannan, kar ku manta za ku ga kaman suna kama, to ba abu ɗaya ba ne. Kun gan shi, wannan volatility x index 1s index ɗin nan, to ba shi za ku zaɓa ba, wannan shi za ku zaɓa, volatility 100 index. Saboda haka sai kuma ku canja nan wajen trade ɗin ya koma multiplier. Ina fata an gane. Za ka shiga sai ka canja shi ga multiplier nan ya fito, sai mutum ya canja shi ya koma wannan multiplier. Idan ka danna shi ya koma multiplier, sai ka danna nan. So idan mutum ya danna shi, za ka ga risk management ya fito. Yanzu haka ma a danne yake, za ka ga nan an rubuta risk management. Saboda haka anan za mu yi manage risk ɗinmu, take profit ɗinmu da stop loss. Saboda haka ko idan ka shigo kamar da misali a ce dala 100 ne, take profit ɗinka ya kamata a ce zai zama 1 ne. Stop loss kuma sai ka sa shi a 0.2. Saboda haka sai kai applying ɗinsu. Ma'ana idan trade ɗin, idan kai open order ka ɗan yi trade ya kai kaza, to a kulle ma. Idan kuma kai kaza, to idan kai asara da ya kai kaza a rufe ma. Saboda haka shi wannan idan ka samu riban dala 1, kana nufin cewa to ka samu, ka haƙura da sauran kenan, a rufe ma kawai idan ya kai to. Idan shi kuma stop loss, idan ka sa stop loss a 0.01, yana nufin cewa idan kai asarar naira 50, ka yarda kawai a rufe ma wannan ɗin kenan. So saboda haka kowa ya kula da wannan, saboda shi ne kaɗai zai iya sa ka tafka asara yanzun nan. Na ga gurin yayi hukin, bari mu je DP2P sai mu dawo. Yawa, so yanzu a hakan shi yanda yake, a haka za a bar shi. So kun ga yanzu abin yayi sama, in muna so za mu iya danna cewa zai dawo ƙasa ne, zai kare. Okay, yawa, abu na ƙarshe kafin na fara wani abu, ku duba nan wajen, ku duba ku gani duka abin da ku gani a cikin amount ɗinku shi za ku sa a wajen. So amma kuma stop loss ya zama 0.1 ko kuma 0.2 ko kuma 0.3, kada ya wuce haka. Take profit kuma ya zama 1 ne. Ina fata an gane. Saboda haka sai mu sa kamar yanzu ni amount ɗina da ke can saman wallet ɗina 8, ko da ke ba dole sai ya kasance dole za ka saba amount ɗin duka ba, amma ga dama ka iya sawa 0.7 ko nawa ne dai ka sa dai kai a ga activity in trade account ɗinka. Saboda haka ka gani darajar abin yayi sama yanzu, barin da na cewa darajar shi za ta kare. Saboda haka darajar abin ya fara karyewa. So sai kai closing kawai, ya yi haka. To ka yi trade guda ɗaya kenan, za su ga activity in trade account ɗinka. Duk wannan muna yi ne ba domin komai, domin mu iya samu ya fita ta advance cash. Dudu abin da za mu yi asara bai wuce naira 50 ba. So kun gani, saboda na ɗan yi asarar ne yanzu, na ƙara mai da abin ya zama daidai yanda yake. So asaran dai gaba ɗaya bai kai abin da za mu samu ba, bai wuce naira 50 ba, naira 20, naira 30 haka. So amma fa in kai kuskure fa, mutum zai iya tafka asara sosai. Saboda haka sai a kula sosai. So mun yi na biyu kenan, in ka ga dama ka ya ƙara danna up ko down, kowanne ne da kai kamar sau 3.
idan ka yi haka to shikenan yayi, ka fita da 7.9. duk za ku ga gaba ɗaya abin da ma na yi asara a cikin nan gurin bai wuce naira 60 ba. So mutum zai koma kashiya, sai ka je kashiya, sai ka je withdrawal, yanzu za ka fitar da shi saboda yanzu ka cika duka wasu ka'idojin da ake bukata a ciki. Sai ka je email ɗinka za su turo ma da email ɗinka je gurin withdrawal. So kun gani sun turo da cewar za mu yi withdrawal. Ok, wannan ba shi bane. Idan ba ku ga message ɗin ba ku duba spam folder. Wani zubin message ɗin yana zuwa amma a spam folder. Ok, ga shi ma na yi receiving anan a wannan email ɗin. So kun ga ya fito, verify your withdrawal request. To domin su san ko kai ne, dan kada wani ya zo ya ma withdrawal, saboda haka shi yasa suke turo da email. Sai ka danna wannan yes it is me. Idan ka danna yes it is me zai kai ka page ɗin da zaka yi withdrawing kuɗin. Saboda haka yanzu za mu ga cewar ya ba mu option ɗin withdrawal ta advance cash, tunda dama ta advance cash dama muka shigo.